Barka da zuwa Muradinmu TV. Sabuwar waƙar Hamisu Breaker mai taken "Sai da ke" ta haɗa rigima tsakanin Ayatollahi Tage da aminin Hamisu Breaker wato Kashifu Amjad. Rigimar ta fara ne a daidai lokacin da Hamisu Breaker ya saki sabuwar waƙar tasa mai taken "Sai da ke" a shafin nasa na YouTube. Sakin waƙar ke da wuya sai Ayatollahi Tage ya ɗauki wannan waƙa ya ɗora a shafinsa na YouTube. Katsam sai ga sako daga YouTube sun aikewa da Ayatollahi Tage suna masu sanar da shi cewa wannan bidiyo da ka ɗora ba naka bane ba, don haka mamallakinsa yana da buƙatar mu ɗauke shi daga cikin tasharka, don haka mun ɗauke shi sannan kuma za mu daina nuna shi a tasharka. Wannan sako da Ayatollahi Tage ya ci karo da shi ya matukar ɓata masa rai, domin kuwa a Kannywood wani yakan yi bidiyo amma kaga sama da tasha 10 kowanne sun ɗora shi a shafinsu. YouTube ɗin sun shaida wa Ayatollahi Tage cewa Hamisu Breaker ne ya shigar da wannan ƙuduri, sannan kuma sun tabbatar masa da cewa a yanzu ya samu sako na farko da yake nuna cewa ya ɗora bidiyon da ba nasa ba. To idan ya yi na biyu sannan ya wuce daga na biyun, za su dakatar da tashar shi daga cikin tashoshin da suke biya. Nan take Ayatollahi Tage ya je shafinsa na Instagram ya wallafa wannan sako da YouTube ɗin suka turo masa, sannan yake godiya ga Hamisu Breaker. Ba da ɓata lokaci ba Hamisu Breaker yake ba da haƙuri wa Ayatollahi Tage cewa a yi afuwa Ayatollahi. Da alamu dai ba Hamisu Breaker ne yake kula da ragamar tashar tasa ba, tana hannun aminin nasa ne wato Kashifu Amjad. Kowa ya san Kashifu Amjad shine aminin Hamisu Breaker, domin kuwa duk wata waƙoƙin da Hamisu Breaker zai yi a lokacin nan to Kashifu Amjad ne yake buga kiɗan nasu. Sannan kuma ya bayyana a cikin hirar da ya yi da BBC cewa shi yanzu a Kannywood Kashifu Amjad shine amininsa. Sai dai duk da cewa Hamisu Breaker ya ba wa Ayatollahi Tage haƙuri, amma ina Ayatollahi Tage yana cikin fushi, sai ma saƙonni da yake ta wallafawa a shafin nasa na Instagram ɗin. Ga ma wani bidiyon da yake magana a kan lamarin. Kashifu Amjad, ka fara ganin masifa kenan a rayuwarka. Faɗa da president ba wasa, kuma masifa da bala'i dai kamar dai sun turkake ka kenan wajen ganin rurrushewar abubuwa, kuma kamar yadda kujeran ta dan maka wahalar zama to za ta ci gaba da wahalar. Mu tafi dai mu dan gani. Tasha 5 gare ne, ina ga babu a arewacin Najeriya wanda ya kai ni Building Channel, babu shi. In akwai shi kuma ya dan fito ya daga mun hannu in gan shi. Allah dai ya sa na abincin ya ci gaba da samuwa. Nan ma wasu kalaman ne na Ayatollahi Tage. To sai dai mu yi addu'ar Ubangiji Allah ya daidaita ku, ya shirya tsakaninku. Ku ci gaba da kasancewa da Muradinmu TV. Ga waɗanda wannan ne zuwansu na farko, sai ku taimaka ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa ta yadda za a sanar da ku da zarar mun ɗora shiri na gaba. Mun gode. Muradinmu TV, tashar